matsala ni wannan ta ishe ni da akuyoyi zan ba su cinye ba abincin akuyoyi bane nan la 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 kai tsawon garantin ka sati daya yawa baka da matsala da ita to taransifa za ka yi ko kuma cash za ka bayar cash za ka bayar assalamu alaikum wa alaikum salam yawa waya nake so barka da zuwa wace iri ga Pol 2 ga Pol 3 ga Pol 4 ga Pol 5 ga Pol 6 okay to bani Pol 6 din Pol 6 wannan ni ma sai na biya waya za su siya waya za su siya kai ma ita za ka siya ni ma ita zan siya na ba to ai ba ku da matsala kamar ba su daidai kawai kai alhaji muna godiya alhaji muna godiya ranka da kai wannan Pol 5 ce wannan ce 6 6 kai ka dauki 6 din ni ma ta fa ku ba shi guri ya dan zauna ba ku dawo na zauna ba muna godiya yanzu duk guda ɗaya nawa ce ita Pol 6 miliyan 3,200 ita kuma Pol 5 miliyan 1,700 na zo ka ga na godiya ya komai ba ka da matsala muna godiya alhaji gode ba kuma wannan ta yi ma wannan 60 60 to ka dau 60 kawai ba komai Allah ya saka da alkhairi ni kuma na dau 5 din 5 ba matsala ni wannan ta ishe ni da akuyoyi zan ba su cinye ba abincin akuyoyi bane nan inna lillahi wa inna waya ce fa waya Pol Assalamu alaikum wa alaikum salam nan yau dama nan na yau wallahi daga sauke ka iya amma ai akwai tuna a cikin nan gurin ko me yasa ba ka da ya faru inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hasbunallahu wa ni'mal wakeel mala wayoyi fa mutane za su siya ka ba su Pol 6 ta biliyan mutumin da yake daga gidan magani muka sauke shi yanzu a ade sau magani to ai ni ma ban da lafiyar to sai a san ma nasa kuwa kai alewan madara wallahi alewan madara to kaji alewan madara ce to kaji wallahi alewan madara ka ba kaji in ba alewan madara kaji ba Allah na hannun mutum kai kaji waya ta miliyan 6 yace a tafi da ita ne magani yake karba mu karbo masa magani ni ma shi da ni ma daude to an ga maka a sauke shi aka ade sau shine yau nan wai tsaya nan ba gidan wanka ne wallahi fitsari nake ji dan Allah ne ya fitsari wallahi dai mu warke tare da shi ba za a hauka ba sai kai ba ka wuce ka ga kai ma mutum